أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتوياو شين رانا 28 ga watan uku shekara 2023 miladiya, amma inji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsiri na Alkur'ani da muke yi a cikin wannan wata na Ramadan. Kuma yau muna darasi na 6. Muna fata Allah shi taimake mu. Idan ba a manta ba, a jiya mun yi matashin kai da wato ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الانهار ومن يتولى نعذبه عذابا اليما واتو ازو نا 51 ان من دوكو لسافي daga بقره ازو نا 9 ان من دوكو لسافي daga ناسي saboda haka zamu tashi kan laqad radiyallahu kama yadda alarma ya karanta kuma zai kara karantawa laqad radiyallahu anil mu'minin إذ يبايعونك تحت الشجرة وعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا. الله مي جرما دا دوكاكا يچه لقد رضي الله عن المؤمنين للي الله يا يردد ما سي إيماني إذ يبايعونك لوكا تند سكي إيمكا مبايعا شيني سكي سلما مكا suke cewa sai yadda kace tata shajarati karkashin itaciyan nan wadda mu'minai suka zo suka yi mubaya'a fa alima ma fi qulubihim shi Allah ya san abin da ke cikin zukatansu fa anzala sakinata alaihim sai Allah ya saukar da natsuwa a kansu wa athabahum fatahan qariba kuma yayi musu sakamako da budi wanda yake na kusa yace وَمَغَانِمَ كَثِيرَةً يَأْخُذُونَهَا وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا ya kuma yi masu budi wa maganiba da wata ganima kasiratan da yawa wadda ya'khuzunaha za su je su dauko ta a wani garin da za su fafata da makiya wanda ya nuna ba a sha wahala ba kawai da zuwa daukowa za su kamar aje ne kawai za su dauko saboda saukin da wannan jihadin yake da shi sabanin wanda aka karanta jiya uli ba asin shadidin Allah ya ce wa kana Allahu azizan lalle Allah mabuwayi ne hakiman gwani yace wa adakumullahu maganima kaseeratan takununha ba'azzala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasi ankum walitakuna ayatan lil mu'minina wa yahdiyakum siratan mustaqima Allah mai girma da daukaka yace wato wa'adakumullahu maganima kaseeratan ta'khuzunaha bayan waccan kuma Allah ya muku alƙawari akwai wasu makiyan da za su takale ku su ma in kun je ganima ce za ku samu amma fa ajjala lakum hazihi Allah ya baku wannan somin tabi ya gaggauta muku ita wa kaffa aydiyan nasi ankum ya kange hannuwan mutane ga barin ku shine kafiran suka gaza yaƙakku Allah ya jefa musu tsoro da rauni walitakuna ayatan lil mu'minin dan ta zama aya ce ga masu imani waya hadiyakum kuma ya shiryar da ku siradan titi mustaqiman miƙaƙe domin ku masu imani ku rike imanin ku kuma ku yadda cewa Allah zai iya kawo muku taimako koda an fi ku yawa yace wa ukura lam taqdiru alaiha qad hada Allah biha wa kana Allah ala kulli shay'in qadira yace wa ukhra akwai wata ganima ma wadda lam taqdiru alaiha ba kuma je garin ba amma ana muku albishir qad ahada Allah biha Allah ya kewaye muku da ita shi ma da kun je kamar dauka ne wa kana Allah lalle Allah ala kulli shay'in abisa dukkan komai qadiran mai iko ne wa law qatalakum alladhina wa law qatalakum alladhina kabaru lawallaw ladbar thumma la yajiduna waliyyan wa la nasira Allah mai girma da daukaka ya ce walau qatalakumul ladzina kafaru da kafirai sun rumtsa ido ma sun zo sun kawo maku farmaki
لولوا الادبار ستو da kansu juyawa za su yi da baya domin summa la yajiduna waliyan ba za su samu mataimaki wala waliyan majibinci ba wala nasiran komai taimako yace sunnallahi alladhi qad khalat min qabl walam tajid li sunnatillahi tabdila Allah ce dama wannan alƙawari ne na Allah hanya ce ta Allah sunna ce ta Allah taimakon mu'mine duk sanda aka zo za a yi musu karfa karfa wasu su zo su murƙushe su to Allah ce da sun zo murƙushe wai sai mu taimake su sunnatullahi allati qad khalat min qabl wannan hanya ce tuni da ma haka ake walan tajida li sunnatillahi tabdila baka samun canji kuma ga hanyar Allah wa huwa allazi kaffa wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi badni makkata min ba'di an azfarakum alayhim wa kana allahu bima ta'maluna basira Allah mai girma da daukaka yace wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi badni makkata Allah ce a cikin garin Makka Allah shi ya kange hannuwan kafirai ga barin ku ya kange hannuwan ku ga barin su dan kada ku hadu cikin garin ku yaki sai ya zama an cutar da wasu wanda basu ji ba basu gani ba saboda haka doka ce koda mu'minai an yake ku an zo an farma ku an takale ku to abukan da suke takalar ku in suna iyawa ku ce a hadu wajen gari domin yi cikin gari zai sa a cutar da wasu waɗanda ba su da ruwa ba su da tsaki saboda haka kenan yanzu wanda ke ladewa ya latsa bam cikin gari wannan ke nuna maka ba addini yake yi ba koda takalla shi akai ashe Allah ya hana yayi cikin gari kamata yayi a koma gefe domin duk wanda ya shirya ya hita kenan da gaske yake ina fata an gane sai Allah mai girma daukaka yace wato wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi badni makkata Allah shi ya kange hannuwan su ya kange hannuwan ku ba ku gwabza a cikin garin Makka ba min ba da an azfarakum alaihim bayan kuma Allah ya rinjaye da ku a kansu Allah ya ba ku dama wanda da za a yin anan din ma nasarar za ku samu Allah mai girma daukaka yace wa kana Allahu lalle Allah bima ta'maluna dangane da abinda kuke aikatawa basirin yana gani humul ladzina kafaru هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معقوبا أن يبلغ محلا ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تدعوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله برحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما wato addinin musulunci shine addinin zaman lafiya abinda addini bai yarda da shi ba shine reni bai yarda ka zo ka rena shi ba ka ce masu addinin ba za su yi ba kaga anan baya ana ta maganar yaƙin ana magana ku yaƙe su da sauransu to sai ka rasa ma'anar ce to ana zanne lafiya ne za a je a yaƙi mutane sai Allah ya warware bayanin da wannan ayi yace humul ladzina kafaru dalili sune kafirai wasaddukum anil masjidil harami wanda kuka taho za ku yi aikin haji suka kange ku suka ce ba za ku shiga garin Makka ku yi aikin haji ba haka kawai ba ku taka ba ba ku zudda ba kuma sun matsangome ku har kun tashi daga garin Makka kun koma Madina iyaka abinda zai kawo ku Makka kawai dalilin Ka'aba tana nan ita kuma ba a taran sifar ta dauke ta a maida ta wani gari to bukatar ku kawai za ku taso daga Makka ne ku zo daga Madina ku zo Makka kawai ku yi kewaye ɗakin nan ku yi umara ko ku yi aikin haji ku koma sai suka kange suka ce ba ku zuwa wal hadiya sannan kuka kange wannan hadaya suka hana hadayar da kuka koro kuka taho da ita dama waɗanda duk suke gefen Makka in za su taho aikin haji za su taho da hadayar su ne ga hannu suna rike da ita su je su yi aikin nan su yanka wannan dabba fi sabilillahi suka hana suka ce ku koma da hadayar ku ina fata an gane ma'kufan ita hadayar ta zama abun kangewa an yabluga mahillahu akan ta isa wurin da za a yanka ta kuka ce ba zai yiwu ba Allah ce wa laula rijalun mu'minuna ba dan akwai mazaje masu imani ba wa nisa'un mu'minatun da mata masu imani wanda suna nan cikin garin Makka lam ta'lamuhum ku ba kuma san da su ba ba dan an ta da'uhum dan kakku tattake su ba fatusibakum minhum ma'aratun wani aibi ya same ku saboda kun take mu'minai bi ghairi ilmin ba tare da kuna sani ba
da Allah ya ba ku izini ya ce cikin garin ma kawai ku gwabza ku da su tunda kuka taho dan aikin haji suka ce ba za ku yi ba kuka taho da hadaya suka ce ba za ku yanka ta ba ku koma sai Allah ya ce ba dan kada akwai wasu wadanda sun yarda da ku a zuci rauni ya hana su bayyana ba da sai Allah ya ce to cikin garin ma ku yake su Allah ya ce to kada ayi haka nan liyudkhil Allahu fi rahmati don Allah ya shigar da man ya sha wanda yake so cikin rahamar sa law tazayyalu da sun tsabbace kafiran suka koma wurin su su kadai ba cikin gari ba Allah ce tuni la'azabna allazina kafaru minhum azaban alima da tuni daga cikin su mun dandana musu azaba da an ce ay yakin wasu take a sare musu kai to dan dai sun saje cikin gari ba dama a far musu a cikin gari sai Allah ya ce إذ جعل الذين كفروا بقلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما wannan jimlar ta farko bari mu yi mata mayawa biyu Allah ce in ja'ala allazina kafaru katuna lokacin da kafirai suka sanya alhamiyya wato bangaranci hamiyatal jahiliya bangaranci irin na jahiliya wanda in bangaran su kake sai ya zama wasu kabilun dullahin da zakai duniya in dai kai dan kabilar su ne to ba za su kware maka baya ba kuma idan mutum ba dan kabilar su bane duk daidai din da yayi za su iya kushe shi to shi kuma abinda ake so ka yadda adalci cikin kowaɗanne al'umma ka yadda cikin su akwai mutanen kirki akwai kuma masu kuskure ba wata kabila da za a ce duk kabilan nan ba mutumin banza cikin ta ba wata kabila kuma da za a ce dukkan kabilan nan kabdinta mutanen banza ne a cikin al'umma ake samun mutanen kirki kuma a cikin su a samu mutanen banza idan har ka ware kabila ku kace ku cikin ku kowa na kirki ne kuma duk wanda ba ku ba mutumin banza ne to bangaranci ne bangaranci irin na jahiliya shi addinin musulunci abin da yadda da shi shine kada ka ware jinsi ko ka ware yare ko launin fata kace iyaka waɗannan kaza su kadai ne na kirki ka yadda kawai duk inda mutumin kirki ya fito ko daga cikin wata kabila yake mutumin kirki ne duk inda mai kuskure yake kuma ka yadda mai kuskure ne in ka nuna mai mai kuskure ne ma nan ne ka taimake shi zai samu damar gyarawa ina fata an gane shine iz ja'al allazina kafaru lokacin da kafirai suka sa alhamiyya wato bangaranci hamiyatal jahiliya bangaranci irin na jahiliya fi qulubihim a cikin zukatansu wannan mayawa ta daya kenan mayawa ta biyu iz ja'al allazina kafaru katuna lokacin da kafirai suka sa alhamiyya wato bakin ciki irin na jin zahi hamiyatal jahiliya wato bakin ciki jin zahi irin na jahiliya me yasa ake kiran wannan alhamiyya wato idan aka dauke shi daga kalmar alhima wato kaman mai kiyo wanda yake kiyon abu to ya zama ya bangare iya nashi ne ya tsare yake lura da su ya zama bangaranci kenan alhima da larabci akwai kuma alhamyu shi kuma jin zahi ake kiran shi wanda mutum zai rika furta magana cikin jin zahi da bacin rai shi yasa aka ce yauma yuhuma alaiha fi nar jahannama kalmar yuhuma ranar da za a kona dukiye a cikin wutar jahannama fatukuwa biha ay masalalas da ita kaga yuhuma zafi ne can kuma alhima shi kuma bangaranci ne saboda haka duk ta inda ka fasara ayar daidai ne ina fata an gane Allah ce fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi sai Allah ya safkar da natsuwarsa akan manzonsa wa alal mu'minina kuma ya safkar da natsuwa akan masu imani duk irin abin da jahilan suka kawo Allah ya natsar da masu imani wa alzamahum yalzimta masu kalimatat taqwa kalmar tsoron Allah wa kanu ahqqa biha wa ahliha domin su suka fi cancanta da ita kuma su ne mutananta wa kana Allahu bi kulli shay'in Allah game da dukkan komai aliman masani ne saboda haka wannan ayat din gurum dinta tana nuna mana mu guji bangaranci mu guji kuma bakakkiyayya wanda zaka rika jin zahin mutum kamar irin abun da bayar rabe da bahaushe ke yi kullun in kana tattaunawa da bahaushe sai ya ce maka ai yarabawa munafukai ne shi ma bayar rabe zai ce bahaushe din munafiki ne kenan idan zaka yi makanka adalci kai malam bahaushe cikin hausawa ba ka taba ganin munafiki ba kai ma an taba yi ma munafurci
cikin Hausawa ko ba ta bai maka ba haka su ma Yarbawa da za a je cikin su za a iya samun wani munahuki ne wani mutumin kirki ne to kenan kai da ko ina ana samun mutumin kirki ana kuma samun mi ana samun mutumin banza a lokacin da cikin al'ummarka wanda ke da kuskure ba ku tattaruwa ku nuna mai kuskuren shi to zai iya zama lalatacce ba ku ankara ba saboda bangaranci ya sa kun rufe laifin shi kamar mutum ne yake da yaya sai ya zama duk sanda yayan suka jawo magana to tunda yayan shi ne shi zai goyi bayan su kenan bai ankara ba yayan shi za su lalace domin duk abin da suka je suka dauko in suka dawo zaka ba su gaskiya ne wannan zai sa duk kuskuren duniya in sun yi ta suna iya yi saboda sun san ba su da laifi wurin mahaifin su amma da yaro zai fita ya zama ma an yi fada da shi amma shike da gaskiya in ya dawo ka hora shi gobe bai yadda koda jan shi akai bai bari ai fada ina fata an gane ka nuna ma yaro in dai har ya yadda yayi fada to gaskiyar shi ma ta bace kawai koda shike da gaskiya ka nuna mashi tunda har ya yadda akai fada to yaddar da yayi akai fada laifi ne ina fata an gane sannan kuma yaro ya gamsu cewa idan an zo gida din ba a goya mai baya kwata kwata wannan zai sa ya kiyar da ya jawo rigima sannan idan ma wani ya ja shi suka je kuma suka yi rishin gaskiya in aka dawo gida karka dauka cewa kai tunda janka akai wancan wanda ya ja shi shike da laifi dole ka hukunta yaranka a zaman tunda ya yadda aka ja shi aka je aka yi rishin gaskiya to yaddan nan da ya ita ma yaddan laifi ce gobe in wani zai yaudaro shi sai ya kiyar da ina fata an gane shine nan abinda Allah yake gaya mana wa kana Allahu bi kulli shay'in alima yace laqad sadaqa Allahu laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al haram in sha'a Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqasirina la takabun فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا to kaji a can kafirai sun sa bangaranci da jin zafi irin na jahiliya suka cewa mumine ba za su shiga garin nan na makka su je su yi aikin haji ba su wa aikin haji kawai za su yi su koma ko su yi umara su koma kawaran suka tare bakin gari suka ce ba za ku shiga ba manzo Allah ce to shikenan mu juya mu koma wannan kuma musulunci me yake gwada maka yana gwada maka akwai abin da ba ku kai nan ba ku ƙara yin hakuri tukunna ku jajirce a da akwai lokacin da in za a yi wa'azi ba magana a sa lasifika ba magana a hito public a yi shi haka sai an shiga cikin masallaci a babu lasifika za a yi masallacin tsirarin mutane ne za a yi masu wa'azin akwai lokacin da cikin gida ma ake shiga a yi wa'azin amma sai a wayi gari a hankali sai ya zama yanzu hukuma zaka je ka rubuta muwa cewa zaka yi wa'azi sai a turo jami'an tsaro su ba ku kulawa ku yi wa'azin ku lafiya ku tashi lafiya Allah ya kawo lokaci sai mu tashi wa'azin ma mu rubuta mu ce stadium muke so a ba mu yi wa'azi kuma mu shiga ciki a gayyaci al'ummar duniya a faɗa a radio a haɗu a je a yi wa'azin tafiya sannu kwana nesa hukuma da da ake zuwa mutum ya rataye hirami ya je ya kuskuzi ya yi mata sharri ya ce kaji mutanen nan suna nan kulle-kulle suke yi sun tana da makamai wallahi in aka ce gobe kamar yanzu yaƙi ya ɓarke garin nan ba za a yi gardama ba a ɗauki mataki kan mutanen nan sai aka waye gari yanzu ga wa'azi a internet gashi a Facebook gashi a YouTube gashi a Twitter gashi a Instagram ko ina ga wa'azi saboda haka hukumai kankaje kai mata munahurci ta shiga YouTube ta jimi muka ce duk wa'azin da muka yanzu wannan wa'azin da muka yau ba buƙatar ka je ka gaya ma hukuma sun ce kaza da ta shiga YouTube za ta ga abin da muka ce kaji muna hoki kaga yanzu shikenan ta muna wurci ta ƙare duk abin da muka faɗi duniya yanzu kowace kalma muka yi ta da a wannan daga ranar da muka fara da awa zuwa yanzu sama da shekara goma duk abin da muka faɗi yana nan on record yanzu ka ɗauka daga fitowa kurkuku fitowar da na yi kurkuku zuwa yau dama shekara goma kenan yanzu goma ga azumin ramadan ne na fito to wannan azumin na goma ne shekara goma kenan to duk wa'azin da muka yi a wannan shekara goma yana nan a recording ba ɗaya wanda aka yi waje balle ka je kai ƙara sharri
to kaga tafiya sannu sannu kwana nesa nan manzon Allah ne za su je makka kafaran makka suka tare suka ce ba ku shiga maza Allah ce to a juya tai jada baya ba tsoro ba jada baya da tsoro ne da dan Aliyu bai dawo ba ai akwai jada bayan rago da jada baya gida za in ana cikin wada da rago sai aka ga ya jada baya gida za shirin yaki ne jada baya da tsoro ne da dan Aliyu bai dawo shi ma da baya da baya yake jan Aliyu ai to in ya ja shi kenan gida ai gaba zai yi sake bugo ta kuma ya ƙara jawowa to da haka Allah ke tafiyar da labarin shi kaga nan an ce humul lazina kafaru wa saddukum adal masjidil harami kaga daidai lokacin da su mu'minan sun ce kai haba tunda muke kan gaskiya me dalilin da zamu koma haba manzo Allah kawai mu tafi a'a nan kuma ba daidai suka yi ba saboda haka da aka kange sun sai suka hakura sai manzo Allah yake ba su habbai kwarin gwiwa yace laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi lalle haqiqa manzo Allah Allah ya gaskata mashi alƙawarin shi shine Allah ya gaya wa manzon Allah a mafarki cewa la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina lalle sai kun shiga garin makka nan in Allah ya yarda kuna amintattu muhalliqina ru'usakum muqassirina la takhafun za ku je ku yi aski masu sai tsaye su yi ku yi aikin hajjin ku daidai kuma ku gama lafiya ku dawo lafiya fa alima ma lam ta'lamu domin Allah ya san ku abinda ba ku sani ba fa ja'ala min duni zalika fatahan qariba kuma Allah ya san ya bude kusa ku kwantar da hankalinku nan gaba kadan sai kun zo cikin kwanci hankali kun shiga garin makka haka aka hakuri aka juyo saboda an san lokacin bai ba kawai manzo Allah ya juyo shi da jama'a shi suka fata zuwa aikin haji suka dawo to yanzu ba manzo Allah ba nan wurin yanzu alhaji nawa ne nan wanda ya je ya shiga cikin garin makka su ma mu'minan bayan wannan komawai waye san adadin zuwan da za a tashi daga Madina aje can to yau gashi limaman ma daya ne limamin Makka shine limamin Madina shine limamin Makka taransifa su ake wata rana a dauko limamin Makka ya taho Madina ya bata lokaci ya dan yi watanni ko satuttuka sannan sai a dauki wannan kuma ya koma nan abun ya zama daya in ka tafi aikin hajji kuma sai ka biya ta Madina kaga duk wannan abun ya zo ya wuce da akai hakuri saboda haka ita ma da awa haka take idan ku biyu ne ku uku kuka fara tsira da awa banda neman rikici banda neman hituna ku ci gaba da awa a hankali babban abin da ake nema wurin kasalaka wani ya gane ba wani ya kangare ba ana son kai iyaka kokarin ka samu abu kai wanda za ku yi aikin tare ina fata an gane shine Allah mai girma daukaka yace huwal ladzi هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا هو الذي أرسل رسوله بالهدى شي الله شي يسو كد منزونس واتو أرسل رسوله يا أيكو منزونسا بالهدى دا شيريا شيني قرآن ودين الحق دا الدين نقسكيا ليظهره على الدين كله دون يرنجا يد شي أكن دواني الدين الدنيا وكفى بالله شهيدا كما الله يا اسم الشهيد اني اكن هكا يجي يايا محمد رسول الله كرا كرا جدن تقواس والذين معه اشداء وعلى الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا فيماهم كم مدى فيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل كذرع اخرج شداه فاذره فاستبلد فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليجيز بهم الكفار وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات منهم مغفره واجرا عظيما انجيل اكرمكم الله يأتي محمد النبي محمد صلى الله عليه وسلم يأتي رسول الله معك الله يأتي والذين معه وأن سكي تعرض شيء النبي محمد دل أشداء على الكفار ما سوسان تواني أكن كافري دواني كافرين دي زوي يأتي زي حانا مسلين شيء توباس لغامش سن ننكما سوسها بي رحماء بينهم ما ستو سنجونا سنين
to menene su sahabbai tarahum don wasu sun fassara cewa muhammadun dinnan muftada ne rasulullahi shine khabar din shi wasu kuma sun fassara muhammadun rasulullahi wallazina ma'ahu adafi ne ina fata an gane idan ka dauke shi a matsayin adafi zai zama muhammadun rasulullahi annabi muhammadu ma'aikin allah wallazina ma'ahu da wadanda suke tare da shi dukkan su ashiddawu alal kufar masu tsananta kisa ne akan kafirai idan suka zo suka ce ba za su yi musulunci ba kuma ruhama'u bainahum masu tausan junan su ne kenan da manzon Allah din da sahabbai ina fata an gane idan ka fassara muhammadun shine mubtada rasulullahi khabar to ya zama shi annabi muhammad zaman kan shi daban wallazina ma'ahu suke da wannan siffa ta ashiddawu alal kufar ruhama'u bainahum ina fata an gane karatun dai yace tarahum zaka gansu su sahabbai ruk'an wato masu ruku'u ne sujjadan masu yin sujjada shine ma'abutan sallah ne kuma yabtaguna fadlan minallahi suna neman baiwar Allah waridwanahu da yardar waridwanan da kuma yardar Allah yace simahum alamomin su fi wujuhihim a cikin fuskokin su zaka ga min atharis sujudi zaka ga gurbi na tawari gurbi na tsoron Allah zaka ga alamar tsoron Allah tattare da su a fuskar su kawai Allah ya sa musu natsuwa da annashuwa ina fata an gane kakka dauki min asari sujudi wai irin aga wani baki nan wurin na yawan sallah shine kalmar simahum fi wujuhin wasu fasara ce min asari sujudi yana nufin haka kalmar as-sujud ba lallai tana nufin daukar goshi a aje shi kasa ba shi yasa aka ce alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad-dawabu dukkan su an ce musu yasjudu suna da goshin da za su aje ana nufin tsoron Allah a wannan simahum fi wujuhihim min asari sujud sai aka ce zalika masaluhum fit tawra wannan shine misalin sahabbai Allah ya buga misalin su a cikin at-taura cewa wani manzo na zuwa a ƙarshen zamani amma kaji siffar sahabban shi to suna da wata siffar kuma a cikin injila gata wa masaluhum misalin su fil injili a cikin injila ku saurara ku ji siffar yadda take ka zar'i kaman shifka ce akhraja shaqahu wanda ita shifkan nan mu shifka da Hausa larabci mace ne amma a larabci kuma kalmar shifka din namiji ne shi yasa zaka ji abin da siffar namiji amma a fassarawa zamu fassara shi da siffar mace saboda kalmar Hausa yace ka zar'in kaman shifka ne akhraja shaqahu wanda ta hidda rassanta a ce icce ne ya fito iccen nan kuma sai ya fidda rassansa wasu suka yi gabas wasu suka yi yamma wasu suka yi kudu wasu suka yi arewa fa azarahu sai su wannan rassa da wannan icce wato suka karfafi junansu shi icce ya karfafi reshe reshe kuma ya karfafi icce shine kalmar mi fa azarahu shi yasa annabi Musa ya ce a bashi Haruna ya zama ushudud bihi azri ya karfafe shi kenan ina fata an gane ana nan fastaglaza sai shi iccen nan ya zo ya yi karfi ya yi kauri fastawa ya daidaita ala suƙihi akan kwamrin shi shine ya yi kauri har ya zo ya dogara da kanshi ko iska ya taso yana nan kafe yadda yake yu'jibu zurra'a har abun ya zo yana burge mai shifkai ya zo yana burge wanda ya dasa iccen in mangoro ne in lemo ne duk abun da ya dasa nan da ya ga ya zanna da gindin shi yana yin ƴaƴa ga ƙarfi yana da shi lokacin ba sai ya sa icce ya tokare shi ba wannan abun yana burge waɗanda suka yi shifka sai Allah ya ce li yagiza bihim al-kufar Allah ya siffanta sahabbai ne da haka bari mu ɗauko misali mu hido shi fili wannan misali ne aka buga su sahabbai ɗin da wannan icce an buga maka yadda misali menene asalin iccen shine shi annabi Muhammad menene rassan sune su sahabban shi manzon Allah ya tashi ya kira wannan manzanci a matsayin shi tsingirin gata lokacin ba wanda ya yadda shine warko to ana nan sai ya ci gaba da reshe wannan sahabi ya zo ya ce ya yadda wannan sahabi ya zo ya ce ya yadda wannan ma ya zo ya ce ya yadda har wurin ya zama duhuwa
daidai lokacin a lokacin da aka dasa icce shi kadai kafin ya girma yayi wannan rasa shin mutum daya in yazo bayan an dasa icce in ya kama bai iya cige shi yaro karami ma in yana wasa kusa kore shi za a yi amma zai yi girman da mota za ta rugo da lodi ta banke shi tai kwandan mutanen ciki su mutu iccen nan haka ne saboda ya tsaya da kwamnin shi to haka da awa ta taso ta kira da qur'ani Allah yana gaya maka annabi ya tashi shi kadai ana nan rassan nan su suka ta zuwa wannan reshe yazo wannan reshe yazo har aka zo aka yi wani irin kwari wanda in wata runduna ta taso ta ce ba za a yi abin ba sai a gama da rundunai ina fata an gane sai Allah ya ce me yasa Allah ya ba sahabbai wannan power manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su don su hadu su ta hiyar da addini sai Allah ya ce li yaghiza bihimul kufara don su rika bakantawa kafirai rai domin in kafirai sun gansu su rika jin haushi wannan ke nuna maka duk mutumin da zai ga taron masu imani sun yadda da qur'ani suna aiki da qur'ani sai ya jiran shi ya baci to ko ba kahuri bane jinin kahurai ke jikin shi ba mu ce ba kahuri ba amma jininka da antakka da huhu da hannuwanka da kawahuwanka da ido da kunne na kahurai na makai dai ba mu ce ba kahuri ba shine ne giza bihimul kufar yace wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima Allah yace yayi alkawari ga masu imani suna da wata irin gafara da rahama wato a wurin Allah mu kula da wannan karatu mu lura kuma da yadda tafiyar da'awa take tafiya Allah ya musalta waɗannan cewa su sahabbai su suka zo suka yi manzon Allah rumfa da reshe da icce ashe kowanne an taimaki juna ne ina fata an gane duk wata rigima da za ta zo kan ta zo jikin icce asalin tsuran iccen reshe zai bada gudunmuwa kuma ana ba icce kwari gurgurdan adadin rassan da aka bashi baka gane karatun ba shi icce adadin kwarin da ake bashi to ana bashi kwari ne gurgurdan yawan rassan shi baka ganin dan icce karami ai bashi rassa manya manya da suka hi shi ai ba zai iya daukar su ba amma duk sanda yake ƙara kwari rassan shi na ƙara girma to shi din kuma ana ƙara mashi kwari sannan shi kuma can reshe da kaga ya zo yana ta liyaliya ganye har icce na kada shi da me yake ƙarya daga ina yake tsotso ruwa daga jikin wannan kundin iccen nan yake samun ruwa ya tsotso daga saiwa har shi reshe ya samu ina fata an gane kenan duk yawan sahabbai daga ina suka samo imani suka samo kwarjini suka samo daukaka suka samo taimakon Allah liƙe wasu da annabi Muhammad shi kuma annabi Muhammad me ya ƙara mashi daraja da kwarjini adadin yawan al'umma shi waɗanda suka yi da su mutu dan shi to ita ma da'awa haka take darajar malami da mutuncin shi da kwarjinin shi da kuma darajar almajirai su ma tana ga malamin su haka shi ma malamin darajar shi tana kulle tare da daliban shi saurara ka ci malami sai a ce ga ilimi amma cingirin gata yake bai da dalibi ko ɗaya duniya amma yana da ilimi amma duk duniya shi bai da dalibi ko ɗaya ba wanda yake zanna da shi ya karantar da shi yana da daraja ko yana da kima sai aka ce ga dalibai dimbi amma malamin su bai da karatu duk kankanta yaro yana iya kure shi suna da daraja wannan daliban suna da kwarjini suna da kima sun san bisa igiyar ruwa suke amma sai ya zama kuna da garantin malami mai karatu wanda duk juyin da za a yi yana iya kare kanshi kan aqidar shi ina fata an gane haka shi ma malamin kuma darajar shi ne waɗannan ɗaliban da suka yadda suke sauraren shi wannan abin shi ma adadin kima ce da mutunci da darajar shi to shine nan sai Allah ya buga abin da misalin icce da rassan shi kowa na ba kowa gudunmuwa ina fata an gane ta mi karatun gaba yake cewa Suratul Hujurat madaniyatun wa haya 18 aya Bismillahir Rahmanir Rahim Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samii'un 'aliim
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani la tuqaddimu bayna yadayi llahi wa rasuli kar ku yadda ku gabace Allah da manzon shi me ya fassara wannan aya cewa kar ku shiga gaban Allah da manzon shi a addinance ku yi shiru sai abinda Allah da manzo suka ce kar ka yadda sai kai abu sannan wai sai kai tambaya kai mutum ne zai fasko ma tambaya ce to mallam kaji abinda ne me ya hukuncin shi kan kai zakai tambaya mallam to ka riga kai a ce mami wannan labari ne kake badawa kai kaza an je an yi amma bai hana in kai abun ka nemi mafita ba amma asali abun da ake nema ga abun kan kai sai kai tambaya daga nan in kuskure ne sai ka guji abun in ba kuskure ba shikenan ina fata an gane to in an samu tsautsayi ba kai to shi ma dan kakka nuce gaba dai kana iya yin tambaya dan kakka nuce ka bace abu ganin ka to shine nan aka ce la tuqaddimu bayna yadayillahi wa rasuli wattaqullahu ji tsoron Allah inna Allah sami'un Allah mai ji ne alimun masani yace يا أيها الذين آمنوا لا تربوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون الله ce يا أيها الذين آمنوا يا ku bayi wadanda suka yi imani wannan aya kuma tana nuna maka tawadi'u da biyayya da ladabi da kaskantar da kai da aka ce kai gaban manzon Allah kai mai imani la tarfa'u aswatakum kakku daga sautukanku fauka sautin nabi sama da sautin annabi shine idan aka ji ka kana magana ka zo wurin manzon Allah to kar ka yadda a rika jin muryar ka ba a jiyo muryar manzon Allah ya kamata a ji muryar manzon Allah tana sama da taka daidai gurgurdan yanda manzon Allah ke magana to kai muryar ka tayi kasa da ta manzon Allah ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ككو ريكا بايانا ماشي magana gatso gatso kamar yadda kuke yi ma junanku kawai ka zo gaban manzo Allah kana bada labari kana wallahi tallahi manzo Allah ji abun ya bani mabaki billahi illahi la ilaha illa huwa a inda manzo Allah zaka yi magana sai ka sassabta muryarka tayi kasa da tashi sai Allah ce in kuka sake kuka daga sautin muryarku yayi sama da na manzo Allah anta bada amalukum duk ayyukanku na ibada za su baci wa antum la tashuruna ku baka san ma sun bacin ba saboda kaga dai kai baka shagiya ba baka yi caca ba baka yi zina ba baka yi ƙarya ba amma dalilin ka daga sautin ka ya wuce na manzon Allah sallar ka ta rushe azumin ka ya rushe zakat ka ta rushe biyayya ka ga iyaye ta rushe duk abin da ka taba yi a duniya na ibada Allah ya rusa shi saboda kai sauti sama da na manzon Allah kuma sautin nan ko gaskiya ka wadi ba wai kai ƙarya ba dan Allah wani litahi zaka ga soyayyar manzo Allah irin wannan randa ƙarya take ruwa na tu ruwa na ina ruwa na gulbi randa ƙarya take ruwa na teku ashe in kana neman kaunan manzon Allah son manzon Allah zo Qur'ani jinan fa ce akai da ka daga sauti ya wuce na manzon Allah duk ibada ka ta rushe shi yasa kawai hasada da kiyayya sai a ce maka wai in mutun na bin Qur'ani zalla wannan mutum makiyin manzon Allah ne kuma baka san tsuran son manzon Allah din yana cikin Qur'ani ba amma me yasa aka gaya maka wannan dan kakka matso ka ji me ake faɗi saboda shi Qur'ani ya gaji in dai zaka saurara wallahi tallah sai ka yadda wanda ya tsaya kawai wanda ya ce shi ba zai saurara ba amma in dai har zaka saurari Qur'ani wallahi sai ka yadda shi saboda magana Allah ce ba ta kama da ta mutum ba ba so kiburu tsu ciki amma shi hadisi in za a karanta kullun sai ka ji an sabka sharda kuma ai ga tafsiran nan ana yi gidan radio rika ka musu zaka ji in an ji aya daya hada da hadisi 10 dan fara magana sai ka ji an ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai aka ga ya fashe da kuka haka kawai fa to ubanka baka gaya mana yayi kuka ba shi ma wai haka kawai sai a ce ai wani balaraben kauye ya zo ya tambayi manzo Allah to shi balaraben gari bai zo hai na kauye kuma a wa'azin da ake yi ban ga yanda za kai ka ji gaskiya haka fahimce ta ba dama sun aje ba su daukar Qur'ani su yi tafsirin shi sai watan Ramadana kawai
ina so ku lissafa mani wata 19 akai ba a fassara mai Qur'ani ba an yi wata 11 littattafai ake karanta maka ba Qur'ani ba a wata 11 nan kuma wannan hadisan ne akai tayi sai wata 1 shi kuma sai da ka dauki azumi bayan sallar asar azumi ya ci ubanka sai ka zo ka zanna gaban malamin gaya mani yadda za ka fahimta dama ho shekara guda ba a karanta maka ba sai da kuma kana jin yunwa bayan la'asar sai aka zo ana karanta maka ashe yasa sun zaka tattauna taron tafsirin duk sun make suna ta gangidi shi ma malamin yana yi cikin shi na kungi to shi Qur'ani ba a ce ma sai da azumi ba kullum da ka gamu nan fassara Qur'ani aikin mu kenan na watan Ramadanan nan in ya wuce ba wai mun ruhe Qur'ani sai badi bane a'a kullum muna nan muna yi muna fata Allah shi taimake mu to wannan shine karshen wannan rubu na yau sai kuma gobe Allah ya kai mu